rigima ta kaure tsakanin Abdul Jabbar da lauyansa. Sheikh Idris ya sake aika wa 'yan Kannywood zazzafan saƙo. An ƙara samun sa'insa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da lauyansa, wanda har sai da ta kai ga Abdul Jabbar ya ɗaga wa lauyan nasa jan kati, wato ya kore shi, akan cewa baya buƙatar ya ci gaba da kasancewa mai kare shi a kotu. A zaman kotun da ya gabata ne dai, wato na kotun ɗaukaka ƙara, wanda Abdul Jabbar ya ɗaukaka ƙarar, inda yake ƙalubalantar hukuncin ƙaramar kotu ta mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, wanda ya yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya a kotunsa. Tun kafin ma dai a yanke wa Abdul Jabbar wannan hukunci na kisa a kotun Ibrahim Sarki Yola, Abdul Jabbar baya samun gamsuwa akan yadda shari'a take kasancewa, inda yake zargin cewa shi kanshi alƙalin wato Ibrahim Sarki Yola yana tare da Sheikh Karibullah, wanda yake yaya kuma ɗan uwa a gurin Sheikh Abdul Jabbar. Sannan shi kuma Karibullah akwai sa'insa da saɓani babba tsakaninsa da Abdul Jabbar, ma'ana dai ba sa tare duk da cewa wa da ƙani ne. To tun dai lokacin da Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya, Abdul Jabbar ɗin ya tafa fatakar zuwa kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara, wanda hakan bai samu ba sai a wannan lokacin. Sai dai kuma kwatsam bayan an yi zaman farko an kuma yi zama na biyu, wato a babbar kotun kenan, sai kuma aka ji Abdul Jabbar sun yi baran-baran tsakaninsa da lauyansa mai kare shi a kotun, inda Abdul Jabbar ɗin ya kori lauyan nasa. A zaman kotun da ya gabata ne dai, Abdul Jabbar ya aiki da takarda zuwa ga alƙalan kotun, inda takardar take ɗauke da sa hannunsa, wato ya rattaba hannu a kai, wanda a cikin takardar ya tabbatar da cewa baya buƙatar ci gaba da kasancewa tare da lauyansa mai kare shi a kotun. Ma'ana dai ya kori lauyan nasa, daga yanzu babu shi, shi ma babu shi, kowa ya kama gabansa. To saboda wannan magana ta koren lauya ita ce ta zo kotu daga gurin Abdul Jabbar, don haka babu shari'a kenan a wannan zama. Kasancewar a bisa doka dole sai Abdul Jabbar yana da lauya sannan za a yi shari'ar, don haka a nan take sai alƙalan kotun suka ɗage zaman shari'ar har zuwa lokacin da Abdul Jabbar zai samu sabon lauya wanda zai tsaya masa a kotun. Wannan dai ba shine karo na farko da aka yi baran-baran tsakanin Abdul Jabbar da lauyoyi masu kare shi a kotu ba. Tun a kotun baya, wato ƙaramar kotu, Abdul Jabbar ya sha samun irin wannan matsala ta koren lauya da kuma canja lauya. Yanzu kuma ga wani ɗan ƙarin bayani daga bakin Bashir Salihi, wanda shi ne ke jagorantar gabaɗaya shari'ar ta Abdul Jabbar. Sunana Bashir Salihi, ni ne ke shugabantar shari'a ta Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano. To me ya faru a zaman kotu a yau? Mun zo kotu kuma kafin mu zo yau din ma an sadar mana da takarda cewa amma ba kafin mu zo nan, mun zo kotu yau tare da lauyoyina. Akwai Malam Usman Abdullahi mai matakin Chief State Counsel, akwai Mubarak Abba Mukhtar, shi ma babban lauyan gwamnati ne mai matakin Senior State Counsel. Tare muka ni na jagorance sa wannan shari'a. Mun zo kotu yau kuma kafin yau an kawo mana takarda wanda shi wanda aka yanke wa hukunci Malam Abdul Jabbar ya sa hannu da kansa cewa shi fa ya cire lauyansa baya buƙatar lauyansa. Saboda haka tunda haka ne, wannan abu ne wanda ya danganci doka ta ƙasa. Wannan abu ne wanda yanda ƙarƙashin sashi na 36 idan mutum ya zo ya ce baya son lauya, to babu yanda aka iya, dole ya canja lauyansa. A takaice ɗaukar lauya tsarin mulki na ƙasa ne ya bayar. Idan ka kawo lauya ka ce ka cire shi, shikenan. In ka sake cirewa duk dai haka ne tsarin mulki. To yau da muka tashi sai muka ga lauya ga takarda, muka ga wa mai shari'a masu girma masu shari'a ga takarda da aka bamu, kuma su ma masu an sadar da su da wannan takarda. Bisa da haka bamu abin da za mu iya yi, amma sai muka yi roƙo. Mu lauyoyin gwamnati mun yi roƙo cewa akwai takarda guda biyu, wato roƙo guda biyu na lauyansa da aka cire, wanda muke kira a turancen motion on notice. Akwai ranar 22 ga watan uku na shekara ta 2024, akwai ranar 22 ga watan biyu na shekara ta 2000. Muka roƙi kotu gaba ɗaya ta kore su. Kotu bata amsa roƙonmu ba, ta ce ya zama mun yi shi cikin gaggawa, sai dai mu dakata, ba a yanzu za mu yi shi ba tukuna. Saboda haka an maida wannan shari'a zuwa wani appeal ɗin da za a yi. In ya so kuma sai mu ɗauki mataki na gaba, idan lauyan ya ɗauki wani sabon lauyan ne, an kuma tsohon ya mayar,
to kuma sai a dora daga inda aka tsaya. Amma a yau kotu ta hana roƙonmu na a kori wannan nema nasu guda biyu da suke gaban kotu. Me neman nasu? Nema na farko shine record na karamar wacce kotu da ta yanke masa hukuncin kisa, shari'a kwata kofar kudu a record ɗinta abin da ta yi akwai abin da za a gyara ba daidai ba ne a cewarsa. Sannan kuma akwai nema na biyu sashi na 274 ba a tuhume shi wanda ake ɗaukaka ƙara a kansa da shi ba. Saboda haka mu kuma muka zo da suka wanda a baya na yi muku bayani a turanci ake cewa counter affidavit, rashin fahimta ne na lauya mu a wajen mu. Ba mu caje shi da sashi na 274 ba, kuma kotun ƙasa babu wani abu da za a cire. Shi dai Abdul Jabbar kamar yadda kowa ya sani ana zarginsa ne da yin kalaman ɓatanci marasa daɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai tunda aka fara zargin nasa har zuwa yanzu bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba ko sau ɗaya. Wanda shi a ɓangarensa yana cewa kare martabar ma'aiki yake yi sallallahu alaihi wasallam akan wasu hadisai na ɓatanci da aka rubuta kuma aka danganta su da annabin sallallahu alaihi wasallam. Wanda a dalilin haka ne tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta maka Abdul Jabbar ɗin a kotu, ita kuma kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai yanzu abin da ba a sani ba shine shin wannan babbar kotun da aka fara shari'a a cikinta za ta tabbatar da hukuncin kotun ƙasa wato na kisa ta hanyar rataya ko kuwa za ta wanke Abdul Jabbar daga zargin da ake masa. Wannan shine abin da kowa yake jira ya gani a cikin biyun nan wanne ne zai faru. Wannan kenan. A wani labarin kuma Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya sake aika wa 'yan Kannywood kafataninsu zazzafan saƙo. Kai tsaye za a iya cewa a wannan lokacin babu malamin da yake yawan magana akan 'yan Kannywood kamar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda yake haɗa su maza da mata, yara da manyansu, ya musu wankin babban bargo. To malamin da ya sake dawowa a fusace akan 'yan Kannywood, ga kuma zazzafan saƙon da ya aika musu a wannan karan. Wallahi yau inda ina da gwamnati billahi lazi ba dan iskan da zai sake fima kasan nan. Wallahi ba wanda zai sake. Wallahi ba mai sakewa. Wallahi ba mai sakewa. Duk makarantar tarbiyya da mu bude musu. In ba da kai ba bar kasan. Allah ya ga bar kasan. Amma abu ne ba hannun mu. Laysa al-amru bi yadina. Yanzu kana ji inda da ina da iko wallahi kwalban giya ba za ta kwana aboci ba gobe, ba kuma karuwan da za ta kwana a gobe aboci a nan, wallahi babu. Ko ta bar karuwanci ko ta bar jahan, me sai da giya ko ka bar sai da giya ko ka bar jahan. Yan caca, gidan caca, wallahi ina da mukami gobe ba gidan caca da ya kwana aboci, ko ku bari ko ku bar baucin. Kama ba mu da mukami. Laisal amru bi aidina, an abun ba hannunmu, ba da rami. To tun da dama manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati bi lisanihi fa in lam yastati bi qalbi zalika adabul imani. Tun da malala ce in kun gaban na kawar da hannu in kuna da iko kenan. To kaga ba mu da iko, wallahi inda ina da iko gobe da hannu zan yi. To amma tun da ba mu ce mu ce ku yi da baki ne, yanzu nake yi da bakin, kuma ba dan iskan da ya sai hana mu da baki kan da mu faɗa. To a kwanakin baya ma dai jarumi Lawan Ahmad wato Umar Hashim ya yi wata magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta fusata malamai, musamman malaman Izala, inda Lawan Ahmad yake cewa annabin da aka yi shi domin ka, annabin da aka yi shi domin ki, annabin da aka yi shi domin ni. To malamai sun ce wannan magana ta Lawan Ahmad ba ta da tushe bare makama. Sannan kuma Lawan Ahmad ya ce an yi duniya da lahira ne gaba ɗaya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sheikh Idris ya ba shi amsa akan wannan magana ta cewa an yi duniya da lahira don annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma gano kana cewa an hanci lahira da lahira domin manzo Allah, to so wace ya kuma to sai me to shikenan kurum aba jahili. It doesn't make sense. Ba ma hankali a cikin wannan magana. Balle da raka nemi hadisi na manzo Allah ko mai rauni babu, ba aya ba hadisi ba ma wani sabini ta wannan magana, ba tabiri ta wannan magana, duk babu. Haka wa dan fim a bakin dan fim na baki magana a sararare mara kunya wanda bai jin kunyan kowa, mawaka mai rawa da matan mutane, 'ya'yan mutane,
wanda shi kansa ya san abin da yake ba daidai bane. Addini yanzu ya lalace, ƴan iska ma suna sa baki a cikin sa, ƴan iska lalatattu mafiya lalacewa cikin al'umma, ƴan filafilai wasu suke sa baki addini saboda rashin hukumar musulunci. In ba ka waɗannan ƴan iska duk bulala da ai musu a daure su wallahi. Me ka dan fi magana addini a cikin al'umma ba mafiya rashin kunya sune ƴan filafilai.